kawai sai a baka kawai don ka ce la ilaha kawai sai a kyale ka. shi sa ko rayuwa kake ka ga babu wata jarabawa to wallahi tsoronka shine kullum ka rika tunanin wai jaraba in ta zo ma ta ya za ta zo ma, domin jaraba tana nan me wallahi tana nan ta huwa, wallahi sai Allah ya jarraba ka duk yadda ka kai da a matsayin ka na dan adam sai Allah ya jarraba ka. Sai dai Allah ubangiji kada ka ɗora mana mala ɗaƙata lana mi bishi kawai, ka ɗora mana abin da ba za mu iya ɗauka ba. Amma duk mutumin duniya sai ya ga samu jaraba. Allah ce za a kuna tunani ne kawai sai Allah kawai ya bar ku kawai don kayi imani. Yanzu kun ɗauka za ku shiga aljanna walan ma ya atikum masalul ladina kanaumi min qablikum, abinda waɗanda suka nemi aljanna ya same su ku bai same ku ba, kuma ka ɗauka za ka yi ga aljanna. A'a, gashi masatumul ba'asa wadarra wa me wa zulzulu, wallahi sai ka samu wayannan tashin hankali, kutuntunu, bala'i, girgiza. In aka ce da kai wa zulzulu wata irin girgiza ce ko ta wani bangare ba daɗi, ka rasa wai kai menene yake faruwa. To in kuma ka samu wawa wani sai ya kashe kansa, sai kuma a ta kokari wai sai an bashi kariya, sai a ce ka san yana da mental health, akwai depression, akwai problem, da akwai kuma qur'ani ai. Duk mun ji wa'annan abubuwan akwai su, amma akwai qur'ani. Mun yadda